Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci ga kanin labaran. Jami'an tsaron Najeriya sun ceto masu ibadar da 'yan bindiga suka sace yayin hari a wasu majami'un jihar Kaduna. Kungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sun koka da yadda yakin Amurka a Iran ya dakatar da ayyukansu na kai ɗaukin abinci da magunguna sassa da dama. Mahukuntan Bangladesh sun tabbatar da barkewar wata cuta mai kama da kyanda da ta kashe ƙananan yara kusan 100. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sa'o'i baya da 'yan bindiga suka sace masu ibada yayin harin da suka kai wasu majami'u biyu da ke garin Arikuna karamar hukumar Kace a jihar Kaduna. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da ceto ilahirin mutane 31 da ke hannun 'yan bindigar. Tun farko da sanyin safiyar yau Lahadi ne daidai lokacin da ake saka da ibadun bukukuwan Isa a majami'un biyu. 'Yan bindigan suka farwa jama'a tare da kashe mutane 7 da kuma sace wasu waɗanda a wancan lokaci majami'un suka ce ba su san adadin su ba. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito cewa mutane 31 ne 'yan bindigar suka sace, kuma cikin gaggawa jami'an tsaron suka shiga tsakani wajen ceto su gabaki daya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da fitar da naira tiriliyan 3 da biliyan 300 don biyan basukan da suka dabaibaye bangaren lantarkin kasar da nufin inganta sashen tare da samar da wadatacciyar wuta ga jama'ar kasar. A cewar gwamnatin Najeriya waɗannan kuɗaɗe wani bangare ne na basu kan tsawon shekaru 10 da bangaren na lantarki ke bin gwamnati ba tare da an biya su ba. Sanar gwamnatin Najeriya game da shirin biyan waɗannan basuka ta ce matakin sai baiwa kamfanonin damar samar da wutar lantarki tare da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ta yadda za su wadata jama'ar ƙasar da adadin lantarkin da suke bukata. To a Najeriya dai kungiyar likitoci masu neman kwarewa ta NAT ta sanar da shirin tsunduma yajin aikin sai ba ta gani bayan matakin gwamnatin kasar na dakatar da alawus ɗin PAT ga mambobin kungiyar. Sakataren NAD Shu'aibu Ibrahim da ke sanar da tsunduma yajin aikin jiya Asabar yayin wani taron kolin kungiyar ya ce za a faro yajin aikin ne daga 12 na safiyar ranar Talata 7 ga watan da muke na Afrilu. Wasu a lokacin da gwamnatin za ta yi mi'ara kuma baya game da matakin nata. Majalisar Kamar ta amince da gyaran doka da za ta bayar da damar dawo da mukamin mataimakin shugaban kasa a tsarin mulki a wani yunkuri na tabbatar da cikakken shugabanci a gwamnati. A wani zaman haɗakar majalisun kasar ne aka amince da wannan ƙuduri inda 'yan majalisu 200 suka kada masa ƙuri'a, wasu 18 suka ki amincewa da shi yayin da 4 suka kaurace wa zaman. Wannan doka dai na nufin cewa mataimakin shugaban kasa na da cikakkiyar damar karɓar shugabanci a duk lokacin da shugaba ya mutu ko ya yi murabus ko kuma ya gaza gudanar da gwamnati. Manya da ƙananan ƙungiyoyin agaji ciki har da ICRC da WFP sun yi gargaɗin cewa yakin da ke faruwa yanzu haka a gabas ta tsakiya ya dakile aikin samar da abinci da magunguna ga miliyoyin mabukata a sassa daban-daban na duniya. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa wahalhalu za su ci gaba da tsananta muddin ba a ɗauki matakan dakatar da wannan yaƙi ba, wanda suka ce na kaɗai wato ba kaɗai hada-hadar kasuwanci ya illata ba, hada ayyukan jin kai da ke amfani da teku don isar da kaya cikin sauri ga mabukata. A cewar WFP yanzu haka akwai tarin abinci da magunguna da ke kan hanya, amma yakin ya hana damar isar da su ga mabukata wanda ke cikin mawuyacin hali. Bankin Raya Kasashen Afirka AFDB ya bayyana yadda yakin gabas ta tsakiya ke mummunar illa ga tattalin arzikin nahiyar ta fuskoki da dama bayan kasar ayyukan bankin tare da shafar lamarin kungiyar EU. Wani rahoto da bankin ya fitar a jiya Asabar ya ce ko shakka babu yakin zai tsawwala tsadar rayuwa a kasashe da dama na Afirka wanda wato baya ga don kufar da kasuwancinsu kashi 15.8 na kayayyaki ne dai Afirka ke shigowa da su daga gabas ta tsakiya, yadda take fitar da kashi 10.9 ga kasashen yankin na gabas ta tsakiya, waɗanda kuma yanzu haka dukkanin su aka dakatar. Gwamnatin Congo ta sanar da aniyar karɓar wani ayarin 'yanci rani daga Amurka karkashin yarjejeniyar da bangarorin biyu suka kulla, wadda ta bayar da damar girki wani kaso na 'yanci rani a ƙasar ta Afirka.
Mahukuntan Bangladesh sun tabbatar da bullar wata cuta da ake kyauta zaton dace wadda zuwa yanzu ta kashe kananan yaran da adadin su ya tasan madari, wanda ke tilasta faro wani gangamin rigakafin kasa baki ɗaya don baiwa yaran kariya. Prime Minister Tariq Rahman ya umarci ministocinsa biyu su jagoranci gangamin rigakafin a ilahirin kasar ta kudancin Asiya mai yawan jama'a miliyan 170 a wani yunkuri na dakile fantsamuwar cutar. A jawabinsa na ranar Easter, Papa Roma Leo ya roki shugabannin kasashen da ke da karfin iya faro yaki da su rungumi zaman lafiya maimakon tayar da hankalin duniya. Papa Roma, wanda ke Easter karan farko cikin yanayi na rikici, ya ce akwai takaici yadda sassa da dama na duniya ya juye zuwa dandalin rikici tare da sababa asarar dimbin rayuka. Shugaba Donald Trump na Amurka ya baiwa Iran daga yanzu zuwa gobe Litinin kan kasar ta amince da kudirin tsagaita wuta a yakin da suka shafe fiye da wata guda suna gwabzawa, ko kuma kasar ta yankin gabas ta tsakiya ta ɗanɗana kudar ta da munanan har-hare da zai kai mata a bangarori da dama. Barazanar ta Trump na zuwa a daidai lokacin da ake tattaunawa tsakanin Iran da Oman a kokarin bude mashigin Hormuz, a gefe guda Pakistan ke shiga tsakani, ita ma ke karbar bakoncin wani taro da ke da fatan kawo ƙarshen yakin da ake gwabzawa tsakanin Amurkan da Iran na fiye da wata guda. Kuma shirinmu na gaba. Shirinmu na yau ya fara yadda zango a yankin gabas ta tsakiya, inda rikicin da Amurka da Isra'ila kan Iran ke ci gaba da tsananta duk da tayin shiga tsakani da wasu kasashen Larabawa suka faro ƙarshen mako a Pakistan da zummar kawo ƙarshen rikicin da tuni ya kassara tattalin arzikin duniya. A cikin ranakun ƙarshen makon, kamfanin dillancin labaran Reuters ya bayyana cewa sojojin Amurka 2,500 sun isa yankin, waɗanda suka taso daga jihar North Carolina. Ko da yake jami'an ba su shaida wa kafar inda aka girke dakarun a yankin ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto. Har yanzu Iran na ci gaba da nesanta kanta da shiga tattaunawa da Amurka, yayin da Donald Trump ke ci gaba da barazanar kai munanan hare-hare kan kasar. Ko a yau Talata wasu hare-haren Amurkan sun shafi tashoshin makamashin Iran a Isfahan, baya ga wasu sansanonin sojin kasar. Ko da yake ita ma Tehran ta kai munanan hare-hare, ciki har da wasu a birnin Dubai. A gefe guda wasu manyan jami'an Amurka biyu sun tabbatarwa kafar Reuters isowar dubunnan sojin kasar zuwa gabas da tsakiya, waɗanda suka kunshi ƙwararru a hare-haren ruwa da kuma na ƙasa da ke iya yaƙi a ruwa, daban da ke tabbatar da yiwuwar Donald Trump na shirin ɗaukar mataki na gaba wajen sake afkawa Tehran. Bayanan da Reuters ta fitar sun nuna cewa cikin ranakun ƙarshen mako kaɗai sojojin Amurka 2,500 suka isa yankin na gabas da tsakiya, waɗanda suka taso daga jihar North Carolina. Kuda yake jami'an ba su shaida wa kafar inda aka girke dakarun ba. A cewar bayanai, cikin sabon rukunin dakarun sojin na Amurka da suka isa gabas da tsakiya har da ƙwararru a fannin tattara bayanan sirri da kuma masu taimakawa sojin da dabarun yaƙi. Yayi wani taron manema labarai da ya kira a ƙarshen mako a fadarsa ta White House, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasar za ta fice daga yakin da take yi a Iran nan da makonni 2 zuwa 3 masu zuwa, ko an cimma yarjejeniya ko akasin haka. Abin da ya kamata a gare mu shine mu fice daga Iran nan ba da jimawa ba. Zan iya cewa nan da makonni 2 ko 3, domin mun samu nasarar cimma wasu daga cikin burukanmu. Mun ragargaza cibiyoyin sarrafawa da killace makamai masu linzami tare da lalata hanyoyi da gadoji, kuma za mu ƙara lalata wasu. Amma ko an yi sulhu ko ba yi ba, mun riga mun yi musu barnar da sai an yi shekaru 20 ba su iya farfadowa ba. It'll take 15 to 20 years for them to rebuild what we've done to them. Sai dai a nasa bangare, cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aike wa Amurka, shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya ce rashin fahimta na ɗaya daga cikin ababen da ke zafafa yakin da ke tsakaninsu, domin a cewarsa kallon da ake yi wa ƙasarsa a matsayin wata barazana ga zaman lafiyar duniya ba gaskiya ba ne. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin. Shugaban na Iran ya buƙaci Amurka ce da ta yi wa yanayin da ake ciki kallo da idan basira, musamman a halin da suke ciki da ƙasarsa ke fafata yaƙi da haɗin gwiwar ƙasashen na Amurka da Isra'ila. Pezeshkian ya ci gaba da cewa irin wannan zaton da ake yi wa ƙasarsa ya saba asalin tarihin da har zuwa lokacin da muke ciki, domin a cewarsa ta haka ne ake samar da matsalar da sai an shafe tsawon lokaci ba a iya shawo kanta ba, wadda hakan kan shafi tattalin arzikin manyan ƙasashe da harkokinsu na siyasa da ka iya haddasa kazamin fada da zai kai ga amfani da muggan makamai da ka iya samar da bunƙasar masana'antun makamai kuma su yi ta cin karensu babu babbaka. Sannan a irin wannan yanayi ne manyan kasashe za su rika tunƙaho da ƙarfin soji a fuskar zamantakewar duniya da zai ba su damar aiwatar da duk abin da suka ga dama.
Budaddiyar wasikar shugaban na Iran da ya fitar a shafinsa na X ta samu ne bayan da aka kwashe tsawon wata guda da haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila suka far musu da hare-hare. To a ci gaba da nemo hanyoyin bai ɗaya domin buɗe mashigar ruwan Hormuz da mahukuntan Iran suka toshe a ƙarshen mako Birtaniya ta jagoranci tattaunawa da kasashe 40 a birnin London. Hauwa Hallar Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoton. Ministar harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper da ta jagoranci ganawar da aka yi ta bidiyo wadda ta kunshi wakilan kasashen Faransa da Jamus da Canada da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma India. Ta ce Iran ta nuna halin ko in kula da rufe mashiyin Hormuz wanda ya yi matukar tasiri ga rayuwar miliyoyin iyalai da kuma kasuwanci a dukkan sassan duniya. Azantawarta da manema labarai gabanin su fara tattaunawar cikin sirri. Kufa ta ce sun shaida yadda Iran ta rufe Hormuz da gangan don yin garkuwa da tattalin arzikin duniya. Tattaunawar ta zo ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya ce batun buɗe mashiyin Hormuz haƙi ne da ya rataya a wuyan ƙasashen da suka dogara da shi, duk da cewa sun ƙare taron ba tare da cimma wata takamaiman matsaya ba, amma sun amince cewa ba za su lamunci Iran ta kakaba wa jiragen ruwan da ke shige da fice a mashigin haraji ba. Tun da fari dai shugabannin na Turai sun ki amincewa da buƙatar Trump na aikewa da dakarun su yankin gabas ta tsakiya saboda fargabar jansu cikin yakin da ba su suka faro shi ba. To sai dai tasirin rikicin wanda ya haifar da tashin farashin makamashi ya tilasta musu haɗa kai don ganin yadda za su kare manufofinsu. Sai dai a gefe guda Firaministan ƙasar Stama ya nanata cewar Birtaniya ba za ta shiga yakin da haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ba domin ba su dalilin yin haka. Hasali ma babu abin da kasar su za ta amfana da shi dangane da yakin. Stama ya bayyana hakan yayi wani jawabi da ya gabatar wa 'yan kasar a ranar Alhamis da ta gabata. RFI. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban kasar Bola Tinubu ya ziyarci jihar Plateau a ranar Alhamis na makon da muka yi ban kwana domin jajantawa al'ummar jihar game da mummunan harin da 'yan bindiga suka kai wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutum 27. Tinubu ya sha alwashin cewar ba za a sake ganin tashin hankalin da aka gani a garin na Jos ba da ke jihar ta Plateau, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Nasiru Sani ya haɗa mana. Shugaban Tinubu ya ziyarci jihar da misalin karfe 5 na yammacin jiya akan hanyarsa ta zuwa hutu a Lagos. Ya bayyana aniyarsa na ganin garin Jos ya dawo da kimarsa. I promise you that this experience will not repeat itself. Ina muku alkawarin cewar abin da ya faru ba zai sake faruwa ba. Na sarar da kuke ji, na kalla a bidiyo yadda mahaifiyar Ayuba kika rungume shi da kuma irin da ke fuskarki. Amma Ubangiji ne kawai zai faranta miki rai. Babu yawan kuɗin da zai mai muku da asarar da kuka yi. A matsayinmu na gwamnati za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin jajanta muku da kuma faranta muku rai, amma maganin wannan matsalar ita ce Jos ta koma matsayinta na Jos wadda mutane irinmu suka sani lokacin da muka tashi. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang wanda ya tarbi Tinubu ya bayyana farin cikinsa da damuwar da shugaban ya nuna game da lamarin. Amincewa a ɗauki sabbin ƙarin ma'aikatan daji 1,000 domin inganta tsaro a nan zai tabbata nan ba da daɗewa ba. Na daga cikin abin da kai mana da kuma kake sake mana. Malam Abdulnasir Muhuyi na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci ganawar. Muna ƙara neman da bayyana damuwarmu da irin yadda mutanen ƙasashen waje suke tsoma mana baki a harkokinmu na ƙasarmu, wanda har ya haɗa da turawa da masu kama da su. Wannan abu ne wanda yake bai da kyau. Haka kar wata ƙasa ta ce za ta tsoma mana baki ko kuma ce mana abin da zai kawo mana hatsaniya tsakaninmu. A Najeriya da alama wasu 'yan arewacin kasar na cikin bacin rai kan yadda gwamnatin mai ci ke watsi da yankin wajen gudanar masa da manyan ayyuka da kuma rashin zuwan shugaba don jajintawa jama'ar yankin da iftila'i ya afkawa. Akan wannan muka tuntuɓi barista Abdullahi Jalo, guda daga cikin jigajigan jam'iyyar APC mai mulki, ga kuma tsokacin da ya yi. To daga farko Alhaji Bashir, magana ta gaskiya shine in har shi shugaban kasa ya je Plateau bayan an yi wannan rikici lokaci ɗaya nan take, kuma duk da ya jajanta ya kuma ɗauki matakin a hana ci gaba da wannan al'amari na ta'addanci, zai yi kyau yanda ya ba da aikin maganan gyara kogunan a teku a Legas sai ya dawo arewa da wuri, kuma ya shiga rediyo ya nuna za a ɗauko kogin nan da aka ɗauko aikin nan na dredging ɗin
koguna ya zo ya kewaye arewan nan, ya kuma ɗauki mataki da gaggawa maganan wuta na Mambila, ya ɗauki kuma mataki da gaggawa na maganan hanyar Lakwaja zuwa Ibadan, a hanyoyin da yake munana ne a arewa. Ya shiga rediyo ya yi magana kamar Faransa, wanda rediyon duniya ne, ya yi magana cewa lalle ilalla za a yi wannan aikin kuma ba mugunta ake wa arewa ba, ana ƙoƙari ne, ana bin abun daki kamar yadda aka yi na ƙoƙarin gyara ruwan teku na a Legas, wanda duk kogunan tekun a can suke. To in yi wannan da wuri, watakila in Allah ya yarda da dama zai jawo hankalin 'yan arewan su ga ba mugunta ake musu ba, lalle ilalla an tashi yana da ƙaunan arewan. To anya ba makara ba la'akari da nan da kasa da wata goma na yi kara da gaggawa abun nan da primaries din nan fa har fa Disamba ne, har September ne zuwa Disamba. Ai a kwana ɗaya biyu ma in mutum yana so ya yi gyara zai iya yin gyara kuma a ci nasara kuma abu ya kyau. Ai gwamnati taburmanta da yawa kuma dama da take da shi da yawa. A dubi abubuwa, a zauna a fito da tsari mai kyau yanda na bada shawarar nan. In ya yi shi to in Allah ya yarda zai gyara masa abubuwa masu kyau, don su ma wanda za su zo suke neman su kwace kujeran a wajensa da wannan suke tutiya a yi, ba a makara ba ko kaɗan. To duk dai a Najeriya a makon da ya gabata jam'iyyar hamayya ta ADC ta yi watsi da matakin hukumar zaben kasar INEC da ta ɗauka na cire sunan sanata David Mark da sauran 'yan kwamitin zartarwa, tana mai cewa hakan wani shiri ne na yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Bayan wani taron manema labarai a Abuja, jam'iyyar ta zargi INEC da zama 'yar amshin shatar fadar shugaban ƙasa. Ga abin da Faisal Kabiru, ɗaya daga cikin masu faɗa a jiki, cewa na farko dai mun yi watsi da wannan hukunci da INEC ta yi, domin hukunci ne wanda ya saba da ita abin da ita kotun ɗaukar ƙara ta faɗa, domin kotun ɗaukar ƙara ta ce wa INEC a koma a bar ko wannan batun a bar shi a matsayin da yake a yanzu, a koma a jira hukuncin da babban kotun gwamnatin tarayya ba ko, amma ita INEC saboda son zuciya da matsin lamba da suke fuskanta daga fadar shugaban ƙasa ta sa suka ɗauki wannan hukuncin, suka mai da mu cewa yanzu ba mu da shugabanci, ba su bayyana kowane bangare a matsayin shi da shugabanci ba, wanda jam'iyyar ADC ba taɓa kasancewa ba tun da aka bata a matsayin jam'iyyar da ba ta da shugabanci. Kamar yanzu kun ce ba ku amince ba, kun yi watsi da wannan sanarwa, menene mataki na gaba bayan wannan taro da kuma mataki shine muna kira ga ita hukumar zaɓe da ta gaggauta komawa kotun ɗaukar ƙara domin ta mata fashin baki akan abin da take nufi da wannan matsayi, kuma muna kira ga shi shugaban ƙasa da kuma dukkanin masu kare muradun dimokuraɗiyya na duniya da su gaggauta kira da tabbatar da cewa an kori wannan shugaban hukumar zaɓe da dukkanin kwamishinonin daga wannan ma'aikata, domin waɗannan mutanen za su iya jefa Najeriya a cikin matsala ta tashin hankali, domin duk abin da ya biyo bayan wannan abin, domin talakan Najeriya a yanzu da muke magana da kai ba shi da wani hope da ya wuce wannan jam'iyya ta ADC. To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda ranar 2 ga watan Afrilun wannan shekara wa'adin shugaban hambararren kasar Bazum Muhammad ya kare, da a ce yana kan karagan mulki a irin wannan ranar ce dai, wato 2 ga watan Afrilun 2021 aka rantsar da Bazum Muhammad a matsayin shugaban jamhuriyar Nijar bayan ya lashe sama da kashi 55 na kuri'un da aka kada. Akan wannan, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Intinikar Alasan, ɗaya daga cikin makusantan